A wannan faifan bidiyo za ku ga yadda Adam ya tambaye koka akan abubuwa da ke faruwa a Najeriya. Abin da ya yi ba a cewa komai, Allah Ubangiji ya mana gyara ya mana jagora. Saurara kuce bayanan shi ma ya koka irin nashi. Allah ya samu dace. Kar ku manta ku danna mana alaman kararrawa. Danna mana subscribe, ku share. Shi ne kawai abin da ya rage. Kare kan ma iya gidanka ne da addu'a da tanadin abin da kake ganin zai iya kwatanka. Amma idan ka fita nema, tunda ba zai yi kai ta zama a gida ka kulla kofa saboda tsoro ko tsaro ko kare kai ba, sai ka fita nema dole tunda har yanzu Aliko Dangote bai daina zama ba, fita yake kasashe yana kulla business. Da haka dole kowa sai ya fita. Saboda idan kawo kan kwalta ba ka da mafita, sai kawai kariyar Ubangiji, tunda gwamnati ta gaza. Idan kana tunanin jifa ya tsallake ka, to ya samu wani dan uwan naka musulmi. Da haka idan har abu zai samu dan uwanka baka damu ba, to wata ran zai zo kanka. Wallahi azim, idan aka ci gaba da tafiya a haka, gaskiya ne kamar yadda naji suna faɗa, za a dawo a ƙwanƙwasa ƙofar gidanka, a fito da 'yan gidanku gabaki ɗaya, a kashe wanda za a kashe, a yanka wanda za a yanka, a kwashi wanda za a kwasa, a tafi da su kuma a biya kuɗi a karɓo su. Kaga ba tsira ba kenan, tun kana ji a can cikin daji, yau gashi ya shigo cikin gari, gashi har zai iya zuwa kofar gidanka, kowane ne kai. Wannan mutanen ba su tsoron su je su a takin ɗin barikin 'yan sanda, barikin sojoji, police station. Abin da ya rage kawai gidajen gwamnati na gwamnoni ko na shugaban kasa ko wasu manya-manyan barak, shine kadai abin da ya gagare su. Ba tsaro, ba abinci, ba magani, babu kwanciyar hankali. Menene gwamnatin to? Wannan shine gwamnati. In talaka ya samu waɗannan abu guda uku, zai yi rayuwarsa cikin jin daɗi da annashuwa da walwala, ko bai samu komai ba, saboda sai da su komai yake samuwa. In ya same su komai zai iya samuwa. Sai da kwanciyar hankali zai fita ya tafi gona ya noma, sai da tsaro zai tafi gona kasuwa ya nema, sai da lafiya zai fita nema, sai da magani zai samu warakar lalurarsa tasa ko ta iyalansa. Duka babu. Don haka ina so in ja hankalin 'yan uwana talakawa da 'yan uwana musulmai cewa ana yin tsinuwa, wasu hadda malamai ma nake ji suke tsinuwa. Shi kuma tsini wannan kamar ka ɗauki dutse ne ka kai tsakiyar wajen ɗaurin aure, kowa ya saka farar shaddarsa, sai ka saka drum ɗin manja, sai ka ɗauki dutse sai ka jefa cikin wannan drum ɗin. Da haka in ya fallatsu, duk waɗanda suke gurin sai ya same su, kuma kowa sai ya yi Allah wadai, ya gama kwalliyansa gashi an sa mai manja. Haka tsinuwa take. Idan wani ya lalace a cikin al'umma, yana shafan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Da haka addu'a shine mafita akan kowace irin al'umma da suke yin abin da bai dace ba ko kuma suke yin ta'addanci. Allah Ubangiji ya yaye musu. Idan ba masu jin addu'a bane, ba masu karɓa bane, Allah ya san yadda zai yi da su. Shi ya yi su, shi ya san yadda zai yi da su.
Allah ubangiji kada ka saka mu a cikin mutanen da za su shiga cikin jarabtar ka na shiga hannun mutanen nan. Wallahi wani da naga mutanen nan suna dukan shi, kawai naga kaman zamanin da, zamanin bayi, a kamo ka a saka ka a kasuwa a saida ka, in aka yarda da kai a sake kai ka wata kasuwan a saida ka har rayuwarka ta kare, ko kuma ka samu ubangida mai imani ya yanta ka. Gashi kiri-kiri malam, ana dukan shi, ana hawa kansa, yana neman taimako a taimake shi, ba wanda zai iya sai Allah. Jarabtar Allah ne kuma dole ya karba. Allah ya san da shi, ba bai sani ba. Wato a shawara da zan baiwa malamanmu da 'yan uwanmu duka, kowa da kowa, shine ina ganin ana yawan zagin celebrities, tunda ina ciki haddani, ana tsine musu, wanda ba haka ya dace ba. Duk inda aka ce muku celebrities, duk kankantan mutum, daga dan fim da dan TikTok, inda aka ce maka wannan wani mutum ne da yake yin wani abu mutane suke kallo, to ya zama makami ne mai matukar girman da zaka iya halaka al'umma da su, daidaita al'umma da su, shiryar da al'umma da su. Sai ya zama a wannan zamanin kuma ba a amfani da waɗannan makaman ta hanyar da ya dace, sai ta hanyar da bai dace ba. Ba na tsammanin idan har zagi da cin mutunci da tsinuwa zai lalata mutane, to da yanzu mu ne muka fara lalacewa, saboda babu wanda ya san abin da muke yi na alkhairi, ba wanda ya taɓa ganin abin da muke na sharri. Amma duk da haka zaka ga wasu sun yafa, suna faɗa kansu kan tsaye, wanda na tabbatar da wallahi ba za su iya kare kansu a gaban ubangiji ba. Da haka a yi amfani da mu ta hanyoyin da ya dace, shine kawai shawarata. Na tabbatar da cewa gaskiya ne muna yin abin da bai dace ba, amma fa muna yin abin da ya dace. Haka ake rayuwar yau, akan tsakiyar titi, gobe ka sauka shoulder ka sake komawa. Haka ake rayuwar, babu wani ma'asumi a cikin al'umma sai manzon Allah, tsira da amincin Allah da sauran annabawa da waɗanda Allah ya tsare. Amma ana waya ka ce a samu wani wanda ba shi da wani laifi a cikin al'umma, zai wahala. Da haka mu so junanmu. Shi yaro ko yarinya duk yadda ta kai da lalacewa, idan aka nisance ta, aka kore ta, lalacewa take ƙara yi. Amma idan aka shiga jikinta, aka yi haƙuri, sai a ga an ɗora ta a hanyar da ya dace. Haka zalika namiji idan ya kasance lalatacce ne, shiga jikinsa ake yi, a mai da shi mutum, a nuna masa daidai da ba daidai ba, har ya hau kan hanya. Haka ne mana fatan alkhairi, ubangiji Allah ya kare mu. Mu celebrity ba mu da abin da za mu iya yi da ya wuce magana, da dan abin da Allah ya yi mana mu taimaka wa waɗanda suke kusa da mu, da waɗanda za mu iya yi daidai kokarin mu. Amma zagin mu ba zai amfanar da al'umma komai ba. Da haka a shiga cikin mu, a yi amfani da mu wajen wayar da kan al'umma da kuma faɗa wa gwamnati ta ce. Amma wallahi in dai zagin mu za ku yi ta yi, to za a yi ta ɓanɗarewa ne, kowa ya yi abin da ya ga dama, saboda maimakon a yi amfani da shi, ko ya yi amfani da kansa wajen taimakawa al'umma, to al'ummar da suke so a taimake su ne suke zagi. To sai kuma ka ji tausayi. Ai zai wahala ana zagin ka fito ka ce bari kai wani abu da zai taimaki waɗannan al'umma da suke zagin ka. Na sani waɗanda ba sa zagin sun fi yawa, amma masu zagin su ne waɗanda suke da kafafen sadarwa da suke attacking ɗin celebrities da shauransu. Ni ban damu ba, amma na faɗa haka ne saboda a gane cewa zama da celebrities